Komai ya farko daga ƙarshe mai haƙuri mawadaci ni kaina na san na jima goro amma ina mai farin ciki sanar da ku cewa wallahi ga sallah zan bi dan mata. Wallahi da ka buga ka horon shirme ina magana ma cewa abokina taɓa barin mata ran sallah. Wallahi abin nan ba a je shi da daɗi ba. Ka tuna da shi ko? Ko ka manta da ɗan buga bazoka. Ka ji wani kawurin nan shirme hoda mai da ya je Allah. Allah. Matan yanzu da burona na canza kala suka especially matan Sokoto sai a ga yaran sallah haratar ta da sallah da kwana uku sai ta koma baki kiran haka an kala maran nan da ya koma gidan su jikira bayan sallah ya cika karo da ta baki kowa sai da ba ta sarka ya aza almajira ta. Oh my God. Kana so ka ga farin ciki na to ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai sa'annan ka san baɗo mana da sharhi Kuma a sharing muna godiya sosai. tun ayyuka kokari da kuma Instagram da TikTok mun gode.